Hi guys, barkanku da kasancewa da a cikin wannan channel namu. To yau dai muna tafi ne muku da sabon bidiyo akan wata sabuwar wallet da aka samu wacce take bada damar zaka yi mining din coins nata kamar yadda Trust Wallet da MetaMask Wallet suka bada damar yin mining coins nasu, musamman ma Trust Wallet a kwanakin baya ko a shekarun baya da suka bada dama aka mining coins nasu. Kuma lokacin da suka zo suka yi launching wannan coins din nasu yayi bullish, an samu kuɗi sosai a cikin wannan coins nasu saboda albarkacin yin amfani da ake yi da wannan Trust Wallet din nasu. To wannan ma wallet ce mai zama kanta kamar yadda Trust Wallet take da kuma MetaMask Wallet take. Kamar yadda muka sani ana kiransu da non-custodial wallet. To su irin wannan non-custodial wallet din nan su ne wallet din da suke bada dama ga duk wani wanda yake yin amfani da wannan wallet din nasu ta wajen ajiye seed phrase nasa tare da kuma private key, wanda dole idan mutum yana so ya adana coins nasa wato na cryptocurrency adanawa da ba za a iya zuwa a yi masa sata ba irin na scammers, ko irin a misali a shiga masa cikin exchanges sa kamar irin su Binance ko Bybit a je a yi masa sata. To nan inda ake kiran su non-custodial wallet su ne inda zai kawo coins nasa ya ajiye. Domin su irin wannan non-custodial wallet din su ne wallet din da ba sa ba da dama ga duk wani kowaye ne ya shiga cikin wallet din wani sai yana da private key nasa ko kuma seed phrase nasa. To wannan wallet din da kuke gani ta OTARA wallet din, to su ma suna ba da dama na ai mining coins nasu kafin su launch nasa a cikin wannan yan watanni guda biyun da muke tsammani za su launch nasa, saboda kwanakin nan a cikin satin da ya wuce sun je sun yi partnership wato sun hada hannu tare da Coinsabi kuma tana ɗaya daga cikin exchange da ake ji da su wanda ake yin trading a cikin su, shine nan wajen kamar yadda in kuka duba za ku gani gashi nan sun zo sun yi announcing akan cewa yanzu sun yi partnering da Coinsabi wacce take ɗaya daga cikin manya-manyan exchange da ake yin trading cryptocurrency a cikinta. Bugu da ƙari kuma wannan shine white paper nasu, idan ka shiga za ka ga white paper nasu da kuma roadmap nasu, wanda duk wani wanda ya kasance investor yake shiga domin ya duba ya ga yaya project yake. In project mai kyau ne, to bayan ya duba ya ga project mai kyau ne ya sa kuɗin su domin su investing a ciki domin su taimaka wa wannan project din a kai ga cimma abin da ake so a cimma a cikinsa. To idan har kana so ka fara mining a cikin wannan OTARA wallet din nan, abin da zaka yi na farko shine zaka je ka cikin Play Store naka. To bayan ka shiga cikin Play Store naka sai ka rubuta OTARA mining. Gashi nan idan ka rubuta gashi nan sai kai downloading nasa. In kai downloading sai ka shiga. Idan ka shiga za su baka damar ka yi register tare da email naka da kuma phone number naka, kuma za su nuna maka wajen da zaka saka referral code naka. To dan haka ka duba a nan a ƙasan description din wannan bidiyon za ka ga mun ajiye muku referral code wanda za ku yi amfani da shi wajen sawa a wajen inda za su tambaye ku wajen inda za ku sa referral code naku. Dalili kuma shine duk wani wanda ya yi amfani da referral code wato a matsayin na user yana so ya mining kuma ya amfani da referral code, to ba shakka za su bashi kyautar $5 kamar yadda zamu nuna muku a nan gaba. Bayan haka kuma za su bashi damar yin mining a 1.0 wato duk lokacin da ya mining zai samu kyautar OTARA guda ɗaya. Su kuma tsarin mining nasu ya bambanta da tsarin mining din guntun irin wannan platform din da ake yin mining wanda ake yin su 24 hours irin su Pi network, su OGC network, irin su Akwai da sauransu dai, su suna amfani 24 hours ne. To amma su wannan suna ba da damar a yi mining su uku ne a kowace rana. Bayan duk awa 8 zaka zo ka dinga yin mining na OTARA coins nasu, kuma duk lokacin da kai mining idan ka kai wani level za su kara maka mining naka ya koma 1.0 wato kowane lokaci kai mana a kowace rana an kai su uku za ka samu coins guda uku. To bayan ka sanya wannan referral code din naka za ka samu kyautar $5, shine kamar da kuke gani in ka shigo nan wajen za ka ga inda suke bada kyautar $5 ga duk wani wanda ya samu ya yi amfani da referral code, shine wannan site din. Wannan shine inda za ku gani gashi nan sun yi lock. Idan kuma mutum bai yi amfani da wannan referral code din ba, to idan ya bude din to za su hana shi wannan $5 din, amma za su bar shi kuma ya fara mining. To in kuma kana so ka fara yin mining a cikin wannan wallet din da ake tsammanin kwanan nan za a yi launch nata, shine sai ka shiga wannan wajen wato wannan site din shine inda zaka shiga domin ka fara yin mining din. Idan ka shige shi gashi na za ka gani sun nuna maka inda zaka yi claiming nashi, shine a nan wajen shine inda zaka yi claiming nashi, kuma zaka claiming nashi ne duk bayan awa 8. Su kuma ba sai sun jira ka ba, za su dinga irga awanni ne. Duk bayan awa 8 za su bada damar yin mining, duk bayan awa 8 za su sake baka damar yin mining. Idan kuma har kai missing wannan mining din nan baka danna mining ba, to za su zo za su ajiye maka shi a nan wajen, shine inda zaka zo ka duba zaka tadda
wannan mining din naka da baka yi ba, wato da kai missing, su kuma su danna ma. Idan ka danna shi kamar misali haka, gashi na zai nuna maka iya mining din da kai da kuma iya mining din da kai missing. Kuma duk wani mining da kai missing zaka iya dawowa ka sake yin mining nashi. A misali baka yi mining ba bayan karfe 8, to kuma bayan kamar awa 16, wato kamar karfe 4 kenan, to idan ka zo ka za su ƙara baka damar kai mining din na baya da kuma wanda kai missing. Ko da kuwa na jiya ne baka yi mining ba, za su sake baka damar kai mining nashi. Idan ka danna mining zai nuno claim, za ka samu kyautar OTARA guda ɗaya. Bayan haka kuma ko wasu hanyoyi da ake bi ake samun damar wannan coins nasu a mining nashi, shine idan kana so ka kalli ASIC, wato talla da za su sanya. Bayan ka kalli kowanne kalan talla guda ɗaya, to za su baka kyautar OTARA guda ɗaya. A misali idan ka danna wannan site din, to kuma kamar gashi nan yanzu talla yana tafiya sakan 5 ne ma. Idan kai haka council, to za su baka kyautar OTARA. kun gan shi na ya tafi guda ɗaya. Wannan wajen sura guda 2 nuna, yanzu kuma ya nuna sura guda ɗaya. To bayan haka kuma abin da ya rage maka shine idan ka fito zaka duba za ka ga coins naka ya karu. kun gan shi can a can wajen ya karu, da muna da 133, yanzu kuma 134. zaka iya ƙara dannawa claim. Idan ka danna claim za su nuna maka abin da baka claiming ba, sai ka claiming. Idan ka gama claiming kuma, to bayan awa 8 sai ka dawo ka ci gaba da mining nashi. Idan kana so ka amfani da referral code naka domin ka tura wani, to shi idan ya amfani da referral code naka shine zai samu kyautar $5. Amma idan kai yayi amfani da wannan referral code naka, kai ma zaka iya samun kyautar $5. Amma shi idan yayi, to shine zai fi amfanuwa da wannan referral code din da ya amfani. Shine nan wajen, shine inda zaka zo ka domin ka samu inda zaka yi inviting din friends naka. Idan ka danna shi haka, a misali shine zai nuna maka ga inda zaka yi kafin referral code naka, sai ka je ka turawa abokananka. Wannan kuma shine idan kana so ka share nasa zuwa ga WhatsApp din mutane. To bayan haka kuma wannan site din da kuke gani shine site din da ake amfani da shi kamar yadda site din Trust Wallet yake, inda zaka zo kai keeping, wato ka ajiye coins naka ba tare da kowanne kalan scammer ba tare da ya iya samun damar da zai shigo cikin wannan wallet din naka balantana ya maka sata ba. Idan ka shiga shine zaka gani ga inda zaka yi receiving coins idan an turo maka, ga nan inda zaka yi sending coins idan kana so ka tura wani, ga inda zaka yi swapping din coins kamar yadda ake amfani da Trust Wallet da kuma MetaMask Wallet. Dukkan su suna yin amfani ne a cikin tsarin abu guda daya. To bugu da ƙari kuma abin da ya kamata ka sani shine kan cewa kamar yadda in ka dawo wannan wajen home din nan, za ka ga a nan yanzu haka a misali a kasashen duniya wani ƙasa ne suka fi yawan yin amfani da wannan OTARA mining din nan. Shine idan ka duba za ka gana ga na Bangladesh, ga nan kasashe nan India, za ka ga mutane 17,000, ga shi nan a wannan United States 18,000, ga shi nan Pakistan 8,000, ga shi nan a Nigeria su ne number 1 wanda aka fi samun dukan miners duk masu yin mining na OTARA network din. To a Nigeria sun fi yawa, shine muna da kimanin mutane 251, amma wanda suke kan online, wato suke kan active, su ne mutane kimanin 200,000. In ka duba kuma anan wacce ta biyo bayan ta ita ce Bitna. To kai ma kada ka bari a barka a baya, ka samu ka fara wannan mining din kafin lokacin da su zo su launch nahi, tunda sun riga da sun yi partnering tare da coins abi kamar da muka nuna muku a wannan wajen. To ba shakka a kalilan ya rage kuma yanzu a zo a yi launch nasa. Idan an launch nasa sai kuma a fara trade nashi a cikin kasuwa. To kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel namu, kuma ku ci gaba da biyo mu domin za mu dinga kawo muku videos kala-kala akan abin da ya shafi bangaren cryptocurrency exchanges da kuma na mining platform wanda ake amfani da su, wanda legit ne, wanda ake tunanin nan gaba kalilan insha Allah za a yi launch nasu a cikin 2024 din nan kafin a shiga 2025. So thanks for watching.